nasara lokacin da ta kama wani kasurgumin dan ta'adda barawan daji wanda yake kuma yaron Bello Turji ne. Kowa yana jin labarin irin ta'addanci da gawurta da Bello Turji yayi. Allah ya ba mu nasara, mun kama wani daga cikin yaran shi. Ina yake? Naziru. Naziru Sani da kuke gani a nan shekararsa 25, yana zaune a wani ƙauye da ake ce masa Makera a ƙaramar hukumar Tsafe da ke a jihar Zamfara. Kuke ganin shi a surgumin ɗan ta'adda ne kuma ɓarawan daji, kuma lokacin da muke gudanar da bincike ya yi bayani da bakinsa cewa shi a ƙarƙashin dabar Bello Turji yake, wanda yake Bello Turji ya shahara wurin ta'addanci wanda ya shafi jihar Zamfara, jihar Katsina, Sokoto, Kebbi a wurin ta'addanci. Ka ɗan ƙaraso don ka yi musu bayani. Yo gaba kaɗan. Naziru. Naziru Sani. shekara ka nawa? Ban san shekaruna ba. An ce za ka kai 25. A ina kake da zama? A Makera. A ina Makera take? Wajen Tsafe. Tsafe a Zamfara? Zamfara. To ya aka aka kamo ka? Ina kan tafiya ne. Za ni je Sileja. Na zo Tsafe, dare ya yi, na kwana nan, gari ya waye, na tashi na tafi Kwantuwa. Dare ya yi ba kowa, sanyi ya isa, na ɗebo kara na ƙaza, gari ya waye. To gashi an ce kana cikin kungiyar 'yan ta'adda 'yan fashin daji, haka ne? Na tuba ne. Ka ansa tambayar kamun magana da tuban, haka ne? Haka ne. Waye shugabanka? Bello Turji. Waye shugabanka? Turji. Bello Turji. To kai wa 'yan sanda bayani cewa da kai aka kai hare-hare, akalla za ka iya sanin kamar mutum nawa ka kashe? Mutum 20. Ka gaya 'yan sanda ka ce baka ma san iya adadinsu ba. Iya 20 kacal? 20 ne. Yanzu kuma ka rage ai. Haka nan mun kai ta. Yanzu idan an baka bindiga AK47 duk ka iya ta? Ka iya harba bindiga? Da wace ka iya? Da mai bakin jaba? Haka ne sa. Da wace kuma? AK din ne. Da AK. To yanzu wannan abin da kuke yi a cikin daji, yanzu ina Bello Turji yake? Yana daji. A ina a dajin ina? Zamfara oga. Wane wuri? Can ga Jangeme. Jangeme. To yanzu ku a ƙarƙashinsa kun kai kuku 100 nawa? Gaskiya akwai yawa. Za ku kai mutum nawa? Kun kai mutum 200? Sai ma sun yi sa. Sun fi haka? Kan yi sa. To ka ce ka tuba, kakan je wajen su ba su neman ka su kama ka saboda tubar da kai? Da gudu ma na balo dajin. To yanzu me za ka gaya wa 'yan uwanka barayin daji waɗanda ba su shigo hannu ba? Na tuba sa. Wannan abin da riba? Ba riba. Gidajenka nawa yanzu? Ko ɗaya. A'a. Gida dai nake da shi. Kana da gida ɗaya? Amma a can ne kuma. Ka siya? A'a. Nawa ake baka idan an yi wannan, in an kai hari? Ko an sace mutane? Rabawa ake yi. Kowa a bashi? Kamar nawa ake bayarwa? Kamar 30,000, 20,000. Duk a wannan wahalar? Sa haka ne. Kayan aure? Ina da aure. Iyalinka suna ina? Suna ina iyalin? Tana ran gida. Gida a can Zamfara? To To yanzu da ka fito ina za ka je? Za abu Sileja na yi. Me za ka yi a can? Gida ne a wurina. Wurin waye? Sanusi. Shi ma ɗan ta'addan ne? A mahaifi ne. Mahaifi? Eh. To mun gode.